ana sa tunanin ga ta yi mata don ku ya ta hangen nasa ta ce a'a tana da nata shirin kuma ta girma ta yi kwarin gwiwa sai kuma me sai ku kalli ka dan atalla daga kamfanin babban si ventures gabatar da kowa ya bar gida kowa ya bar gida na ji na ji na gani auren sanna akai rayuwa haka haka ba mai sauyi ko yi shi zaku yi sabon sabon masalo ga sauyin ra'ayi rayuwa aure sun dan rasula dole ne alfahari izi izi wannan naga alamun akwai bakin ciki da ƴan kwanci a cikin wannan al'amari Allah ka kasa amana da shi dattako da kamewa turban gidansu bayan rashin mahaifinsu ya bar baya a cikin su ne kuma wata ta bijire ba dare ba rana tana tara maza kuma kowanne da irin abin da yake kawo shi wurin ta itan ma kuma da irin abin da take masa babban yayan su an yi walƙiya ya ganta mummunan gani wayyo in kuna son kallon na atabar makunya ku ciyo shirin kowa ya bar gida Allahumma sallu ala manzurin nuda san annabi zuciyar mu annan ka jaddada sira kara aminci manzo bashari izi izi izo jigi tala buta kaza annabi kun je sauyin lamari taje a'a an shigar mata rayuwa da jin dadin da take tayi awon gaba dan balaguro wannan balaguro ya haifi wata masifa da cin amana tsakanin ta da babbar aminiyar tata masu kallo ku tambaya me ya jingo wannan gawurtacciyar fitina haka mai ta da tsika saboda kin ci amana ta aure na da Faisa kamar anyi da Ibrahim kowa ya bar gida an ce shiryawa bella e babban su ba da umarni Salisu T Balarabe Mr. Kozi kowa ya bar gida shiri ne da yake tafiyar ji da isa lagailakancin muku abin da ya sa ya daura janjami ne da kyau ba shi da dar da irin ganin ku fahimta fahimtar ku daidai da ku farin gani na sakon alhairi kowa ya bar gida ku cike zancen to in kun hatta ma ku bi diddigin barin gidan daga wannan shiri kowa ya bar gida kada ku saki ya bar ku da kanin kowa ya bar gida Kabugawa Productions su ne suka sake yi muku shi sabo dan Jakadiya. Sun ta girma har gida aka mashi. Wasa da takobi sai da shiri. Kallo da hankali shi ne nasara an karkaɗe fada za a yi shari'a yayin da za a ce da ku shirin Jakadiya ƙarfi da ƙarfi ya zama lalle kai abin da nake so kai ba sa ka ce ko ina ba sai ka kashe min kuɗi idan ba haka ba duk abin da ya same ka kada ka ɗaura hutu sai kun da kika min talatu kin riga kin samun tsaninki a cikin zuciyata daga kallon da nake miki na uwa na kuma ina miki kallon akuya da a ce zan yi tsawon rai to da sai na zaga duniya ina ba da labarinki har sai mutum dubu sun tsine miki Jakadiya Allah shi kadai ne gata na a duniya shi zai kubuta gani halin da na
shiga a duniya ban ji ban gani ba an daura laifi insha wuya duniya ba madawama ba za mu je ga matambaya an doke ni an ban aiki mai hala na sha azaba na bar wa Allah komai na san ba zai cutar da ni ba amma akwai kiyama wasu zata suke maza a je ba Jakadiya, shiryawa Usman Azumi, daukar nauyi Alhaji Auwalu Masana, shirin Muftariyar Fahim. Kuma mu shirin Jakadiya, yayo na ƙwarai da ku, ma'ana tsari, tafiya daidai, ya ƙunsa cikin shirin Jakadiya. Sakarar matar sarki kawai, kar na ƙirga uku ba ki dubusa a gabana ba. Ɗaya. Biyu. Kana tunanin zan zo haka ba tare da na shirya ba to ka shirya ko ba za ka mutu Shirin Jakadiya ba da umarni Aminu Saira. An illness could result to a life of misery. In such a case, you could be deserted by the society, rejected by your own, and rendered helpless. But never forget, Allah subhanahu wa ta'ala is always there for you. Geeks International presents Why Is She? A tearjerker that tells the story of an innocent girl who realizes the meaning of love when she has been lost. Why is she? Bani so kike yin zancan nan rayuwa tana canzawa ke da ke kama sarki Allah rayuwar ke dai sauyawa ni na ce da ke na yarda da ke zuciya ta amna ashe ashe kina yin shakku na fada miki ki yarda da ni Sharif Mungo, Jamila Nabudu, Ibrahim Mishu, Sadiq Sani Sadiq, Babala Hayatu, Samira Ahmad, and others. Kaya mun gaskiyar abin da kika aikata. Sin ya ɗauki fansa a kan abin da kika yi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Now, she is trapped and has no way out. Aye, this is she. Produced by Awal Gadankaya. Story Muhibbat Hassan Bates, screenplay Ibrahim Birniwa, and directed by Hassan Bates. Why is it she? Allah, can you is it she?
coming your way soon. Thank you.
tsira nan ya kamata ki manta da damuwar da kike ciki Allah zai gane da shi Ibrahim zai gane ba Ita mace da ya ba baki su irin wannan sarkin shi ne zai rebe ta. Wanda ai tabgar ta godiya a fuska wanda ba zai taɓa iya goguwa ba. Gaskiya Rahama ya yi da na sanin sarkin Ibrahim da rai a rayuwa. A'a kada ki saɓa wa Allah ki daure ki raba da haɗuwa da Ibrahim ai riba ce. Kada ki manta da neman yin rikici Allah ya miki. Ki duba ƙasar ki mana. Nan ku ko neman abin misali na shi ba ni da abu kuma aiki na ƙarami ne. Dan haka kawai addu'a sai ki ci gaba da yi. Sai ki ci gaba da yi. Ki ma aiki sai ki ci gaba da yi. Wayyoni, wayyoni, kalisatta duniya ta yi mini zafi. Mijina na aure sanadin aiki na yi na yin zargina. Ban yi wasa don za ka yi wa zargina ba. Zama na aure da zargi ba riba. Baby. Ga fitanan ga. Ki ku fito ne. Wallahi gani nake a gidan nan. Tafi makara wallahi. Tunda ta dawo nan gidan ba a zuwa makarantar nan da wuri. Yanzu kina ganin lokaci wajen karfe 8 da wani abu. To ba kai ne baka zo da wuri ka dauke ta ba? Ai kai ne baka zo da wuri ba. In ka zo da wuri ai lokacin ne ina tashi da wuri ina makara ne ni? Auta duk irin abubuwan da kika faɗa min. Gaskiya ne ko ba ƙarya ciki ba? Wallahi baba babu ƙarya ko dai a cikin shi. Nazo. Wa alaikum salam. Na baba. Na kwana? Eh. Madalla. Auta duk ta faɗa min abubuwan da ya faru. Ban ba ta takarda ba. Eh. To shi ne ce ina sauraron ka yanzu irin matakin da ka ɗauka don saboda gaskiya ta daɗe a gida a zaune. To shikenan to baba shikenan baba na sauke mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un auta mijin ki ya sake ki idan ka dawo da ita daga makaranta kakkai da ka wuce da ita gidanka nan zaka dawo min da ita mama yarinyar nan ba za ta iya zama a gidan nan ba fi sabilillahi amma ban maka ita mace ta da kai a gidan wa zai daga kula da ita ne mata wanka ba za ta iya zama a ina guri irin wannan kai ina ka taso ba nan irin gurin wannan irin gurin wannan gurin ka taso ba ka tafi can na fa gaya maka fa ka dawo min da ita ka dawo min da ita na gaya maka in baka dawo da ita ba ranka zai ɓaci wayyoni wayyoni kalisatta duniya ta yi mini zafi mijina na aure sanadin aiki Allahumma ajirni fi masifati wa kalifni khairul minna yanzu abin da ke son ki da shi
sai ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaba miki mafi alkhairi kuma Allah ya ji kan mahaifiyanki. Idan ya kawo abin da banki ya bukata. Ai, in har ka cika wannan ka kawo promotion za ka samu. To idan kuma mutum ya gaza ba? Wai, mutum ya gaza ba, sai promotion kuma. Maimakon a kara mishi girma an sa ka abu baka yi wato, ai kuma sai a rage maka yi. Kwa ina ai haka ne, kin gani? To ni gaskiya a shirye nake da yin komai a kansa. Kin gani din da kika gani? Ina da matata. Kuma kowa a ce ban da mata. Ba zan ke ta hargi ba. Kin ji da kullun ki? Now get out of my office. Get out of my office. To ya bani kumar waya na abubi kananan yara su ta jira na ba goron ba goron gaskiya shi wai yaushe ne zan yi tafiyar nan za a yi tafiya amma ba a yi kuma ka kullum sai ka dinga cewa ba a yi tafiyar nan za a yi tafiyar har yanzu ai ya kamata mu fita. To an haji na kanto tun da ba yanzu za mu tafiya ba ya za mu yi to sai a 30 minutes kawai yaushe
yau su kuke su to ai yau Wai me yake damun ka ne kwanan nan biyu? Duk kai baki ka lalace ka din rarrame ma. Yake damun ka? Wallahi ni kaina na rasa yake damun na. Biki kuma kin san dole ne ne baki ma ba. Tunda dai ƴar mutanen da kike ganin ina gurgurawa dama ta Khalisa ce kuma ta tafi da amana. To zidan dai kawai rashin mota shike na sai ka zauna ka wani tattan kware ranka kana da dan babur din nan naka ka dinga hawa mana kana yawo dole ne sai ka hawo ta mota kafin Allah ya hore maka ka samu mota to ina so sheda maka duk wannan ba za ta kai ka ba ka ji ko dan ba za ka zauna haka baka da aure ba dole ne maka nemi yarinyar da zaka aura ka ji na gaya maka kuma kar ya wuce nan da sati daya na ka ji Mama kin san yanzu dai yau nake tunanin za a yi mana albashi idan an yi kuma komai ake ciki dai kyaji ne to gara in ci kuma wannan sun min text iyayen Khalisa za su zo za su biyo kujerun nan duk da dai kin san na sani za su kwashi kujera ba sai shi fada tabarma ba wacce za ka aura A to ni al'amarin nan yana bani mamaki aboki. A ce aure a sati daya. To kai kana ganin cewa tun da ita ta furta haka kana ganin an ba zai yi bane. To ni a gani na yaushe aka naga yarinyan nan? Na farko kenan. Na biyu yaushe muka fahimci juna? Yaushe naga ta yi min ita ma nayi mata sannan aka yi magana aure. Aka ga auren gaggawa za a yi kenan. Eh to haka ne tunda kaga auren ka na fari. Aure ne wanda kai shi na soyayya to to amma kuma ka kamanta ita ma aida ta duba ina ganin ta ga dacewa haka nisa wato baka gane bane kai ma gashi da kanka ka bada amsa auren nan na farko auren soyayya ne wannan yaushe na ganta na ji na ina son ta har muka yi aure kaga wannan auren gaggawa kenan gaggawa kuma kaga ba ta da kyau eh to kuma haka ne amma ka kamanta ai ita din ta riga ta san abin da ya dace da kai kuma ta san abu mai kyau ai su bin iyaye bin Allah ko ba haka ba ina ganin dan ta yakan bi zama da wani ibla ba ko haka gina to Allah dai zaba mana abin da yake alkhairi amin su mu amin kasu wani abu ne gurin tafi tasha dan din kwa da Najeriya na tasha to wuce za ka yi ki ciwa dan zan je zan je shikenan ni ma bari sai na sai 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 ka so kaman ba in tafi Allah kiyaye Allah su mu ka ga shi zai ji shi Allah damun yarinya ne. Sani. Sani shirara ne. Sani. Tawo. Yau, yau. Yau, wani ne na sani. Sani kin ji? Ya jikin ki da sauki? Sani. Zazzabi ne ke damun yarinya. Zazzabi fa to ko zuwa za a jijjiga mata dan maganin gargajiyar nan haka ka san damuna yanzu ba damuna ba ce mama ne to wannan yarinyar malaria ce take damun ta malaria wallahi cizon sauro ba zazzabin cizon sauro ne ga jikin ta yayi zafi ka kuma ina lullube ta fa to
sanni kin ji sanni kin ji mama na sanni wallahi cikin sauwar ta kuce da sauro mun kuma ba sauro kin ga tana kwana da AC can sanni to sai a da maka da ita ka tafi raba ba na bari bari mu je an kai ta asibiti bari mu je mu tuka ta a ki zaman ki to balla je ki za a ki zauna ai sai a mini miki ya ko a ta mama ko ta mama bari mu je an kai ta kin so ya ka kai ta sai na da ina tunani na ma idan na kai kama daga nan akai ta kan mahaifi fara dan ka fi wani wani zazzabin cizon sauro wani gidanmu ne ai mai sauro kai ba gidan ka girma ba da bai cije ka ba ko da bai kashe ka ba wani wani iya wani a AC take iya condition a gidan zafin nan kai ka rayu ka zo har ka samu gidan sanyin sannu ko a wajikin yarinyar nan wallahi yana damuwa yau wajen wata biyu kenan ko ina na ji yarinyar nan amma har yanzu kina gani ni tun da aka ce yarinyar nan malaria ne yake damun ta da typhoid wallahi hankali na ya tashi saboda na san naci ne da wannan ciwo kan guda to udan Allah dan Annabi ina ne babu ciwo ne ina ne ba a ciwo yaran nan me yasa kake yin haka ne abinda Allah ya daura mutum ba sai Allah ya yaye masa ba dan Allah ka kai ta babban asibitin garin nan amma wani asibiti ne anan kuma ni wani kwarai ma da ake biyan kuɗi mai sakai balantana wannan da zaka je ma ba likita ga marasa lafiya nan duk a kwance a yanzu asibitin gwamnati sai dai addu'a to ka dai kai ta dai asibitin dai zan kai ta Allah ya da za a samu lafiya tashi wajen kuma gaskiya mama gobe idan na dawo daga kai yarinyar nan asibiti ni ina so zan je don je garin su Khalisa me zaka je kai mata da zaka je garin nasu me zaka je kai mata to amma mu dole na je ya kamata in ji menene uzurinta menene uzurinta domin idan tana da wani uzuri da za ta gaya mana na ji ba ta da laifi zan dawo da ita kin gani tunda mama baki ji ta ba mu ji uzurinta ba kika kore ta ka sa mata yarinyar nan a gaba sai da take ni na kore ta kaga yarinya wannan yarinya ke wata ma ya ishe ta mu bismillah a dinga yin hakuri a lalle Allah ya shirya Allah ya kama zamani ranke ya tsini a ni dai yanzu na zo da zuciya daya wato da niyyar aure san yi tunani to ai ba wani abu kuma ina son ki sani na ji labarin ki gaba daya zan dauki dawainiyar duka ɗawainiyanki har aikin bankinki ma da ci gaba duka kai kowane irin aiki kike so insha Allah zan ɗauki nauyinki yawa ni dai ko da za ki tunani babu wani abu abin da nake so ki sani shi ne aure za mu yi shi ne na ce idan ka dawo zan gaya maka duk abin da na yi nazari a kai ba wani abu yaushe jibi kamar yadda na san kin mance da sunana ni ne Mansur Sada ciyaman nagarin nan mai ci a yanzu ba wani abu Allah ya kai mu jibi sai na dawo wayoni wayoni kali sai duniya ta yi mini zafi na san ba ka gane mu ba mu ne abokan aikin matarka da farar kusan ya jiki da sauki wannan kuma ita ce rama Never. Sa
gaskiya mune muka dinga turo maka da text din nan da ba dan ci kan matar wannan shine ɗaya daga cikin haƙƙin da ya fara kama kuna ta kuma saura ke ma Allah ba zai kyale ki subhanallahi idan haka zan muku nasiha bai kamata a ce mutum yana da imani yana musulmi ya dinga cutar da ɗan uwansa musulmi ba wannan babu kyau Allah ya ba ta lafiya tana nan sai ce ai bata gida kwana biyu to na san kuma dai bata gida normally tana gidan ki shi yasa na ce bari na zo gaskiya tun lokacin da kwana kin ki zo gaskiya ba sai ka zo na san da ku ka kike da mu zan da samu lokaci shi mu tattauna ya ku ka san sha ne rayuwa ne ba ta san daga ba gaskiya ba ku ba ku Nagode, nagode yawa, adalla. Kan, abin zai maka godiya bisa alherin da yawa yarka. To, madalla. Saboda haka zaka ji ta bakin shi yanzu. To, madalla. To baba, na ji dadin wannan abu. Kuma kamar yadda ka dauki nauyin danka min amanar yarka. Insha Allah zan yi kokari in rike insha Allah ba za ka yi kuka da ni ba kuma ina fata ubangiji Allah ya taya mu riƙon amana wannan abu ba komai shi wannan abu ai yi maka ne kuma an ce matan mutum ai kabarin sa ne zaka kallan ba komai ba komai yawa Allah kai mu da Allah sai mu da ubangiji mu fata Allah shi nuna mana wannan rana amin yawa Alam kalla. Ya. Kai mana taro da addu'a.
abin. Ina Ibrahim tsohon mijin Khalisa. Kau na zo maka bayani ne akan abubuwan da suka faru a baya game da ni da ita. To Allah sarki. Ai Ibrahim. Na. Ai ba zan gane ka ba. Ka san tun lokacin da aka daura auren nan ban sake ganin ka ba. Ibrahim, me ke tafi da kai? Ai babu wata alaka tsakaninmu da kai. Kai ka sake ta, ba wani ne ya sake ta. Gaskiya ne kawo. Amma kawo yanzu ne na gano cewa shedan yayi galaba a kaina nayi saurin fushi na aikata kuskure a bisa abin da nayi shine na zo dan Allah dan Allah ayi hakuri ayi hakuri yanzu kai Ibrahim baka ji nauyin ka zo gurin aka canya guri ba baka yi la'akari da duk irin yadda yarinya take kyautata maka ba sai yanzu za ka kwaso kafa ka zo ka canya guri shin ka manta yadda muka kyautata maka ne muka aura ma yarinyan nan ba tare da wani bincike ba amma na ce ta kawo da yadda Ibrahim ina so ka sani yadda ta baka hakuri ka kyakura ka sake ta to haka ne ma bazan hakura ba yadda zan yi akai dan haka kai ma sai ka dandani zafin rashin yafiya kamar yadda ta dandana gaskiya ne ka amma dan Allah dan Allah ka yi hakuri na zo ne da niyyar in mai da ita mu ci gaba da zaman aure kuma na tabbatar kawo idan kai wannan Allah zai alfahari da kai ya baka lada idan ka daidaita aure na tsakanina da Khalisa tunda auren soyayya mu kai ka kaga dakata Ibrahim dakata ka daina mun magiya ina so ka san da cewa ko mahaifinta bai fi ni bacin ran halin da ta shiga ba yarinyar nan yarinya ce mai hankali a gurina ta girma ta yi karatun boko ta yi na addini kuma na yi takaicin abin da kai mata kuma ni yanzu idan na ce ta koma gidanka ba mata adalci ba saboda haka ruwanka ne ka je ka nemi gafararta ma'ana ka je ku daidai ta kawo ku amma ni ba ni ba gaskiya ne kawo yanzu ma ai abin da ka ni kenan na zo ne neman gafararta tunda na je can gida ƙauye an ce ba ta da to na san ba inda za ta zo sai nan wajen ka kawo shi ne nazo a ba da dama a ganta Ibrahim ba za a baka dama ka ganta ba dan yin hakan za a iya saba wa Allah kawo kamar ya Ibrahim yanzu ka san Khalisa akwai mai neman aurenta kuma ya cika duk wasu shuruɗa da ya kamata ya cika wanda suke akan dokar aure kaga ko idan har na amsa ma to kai kanka ka sani musulunci ya haramta neman aure akan aure dan da haka ne shawara da zan baka ka jira ko kuma a takaice ma dai in ce maka hakuri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawo dan Allah dan Allah kai hakuri da dan Allah yayin yan nan kaje nake duba akwai zuriya tsakanin mu kawo akwai zuriya tsakanin dan Allah kawo ni yanzu ba mai giya na ce kai mun ba abin da nake so ka tashi ka fita daga gidan ko so kake neman ka kasance mai barna ka maka ba na ba da labari ina ka taba ganin an ba da aure kan aure ai tunda ba daura ba ala da kun da ka ce da sai da ka ka zama ka ci daga gidan mutum wani ma abin ƙi ne fa na ganki na yaba na ce kuma ina so
ai kawai sai dai fatan ubangiji Allah ya kai mu lafiya. Amin. Yawa. Sai dai fatan Allah ya sa a yi biki a wade lafiya. Amin. Amarya ke. Allah ya kai mu. Kullum buri na kenan Allah ya sa mu ga wannan rana lafiya lau. A ce an yi biki yau kowa ya tafi gidansa lafiya. Shikenan ko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dalla dan ba zaka da an ba yi mun magana da Khalisa mana. Khalisa. Kana gidan ba Khalisa. Akwai Khalisa mana nan ne gidansa ai wata ne fariya fara haka mai jiki haka tana da tsan manyan idanuwa. A gaskiya babu wata saboda da dai an ce akwai wasu a nan gidan su Khalisa amma sun tashi. Yanzu ni daga ni sai mafiya ta kai wuta. Sun tashi yaushe? Ni da wani suke a gidan nan ballantana a zuciyata dole ne in nemi Khalisat dan neman gafarar ta na sani a bisa abin da na aikata duk a cikin zargi da kuma rashin sani hakika rabuwa da mata mai nagarta irin Khalisat babbar asara ce a gare ni a yanzu dole in daure ita mu ci gaba da rayuwar mu ta aure a matsayinta na rabin raina Wauta. Abinda nake son ki da shi. Sai ki ci gaba da hakuri. Kuma imani da kaddara shi aka san mu mu nake da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi ya san irin abinda ya hango ya kawo mutuwan wannan ciyama. Kila wani sauyi ne zaki samu fi alkhairi. Abinda nake son ki da shi. Sai ki ci gaba da wannan addu'a da kike yi. Kin ji ko?
اللهم أجرني في مصيفتي وكلفني خير منها. آمين. الله يشفيك على بركة. لا يجيك ما يفيد. يلا يكافيك. ويوني ويوني كليسة دنيا تيمن زعفي مجينا نأوري سند أيكينا إنا ينزرقينا بن يوزة زاك يوزنقينا با زمان أوري كليسة كليسة ورقدانا كليسة برنتكي قونا كليسة ورقدانا كليسة برنتكي قونا كليسة كليسة إتتي ليساني مجدد ودارنا يا باسي سيناي نشادي سيروني يا دماتا باتا سميكو مالي براي فكي ترى أبو كاتب babu abinda nake jira wallahi nazo gurin nan ne dan dole domin babu inda nake da shi da yafi nan dan anan nake da sanin zuciya kawo na san anan za a gani bukata ta dan Allah kai ha kawo kuma nan ne tabbatar zan iya samu maganin ciwon da yake da na kadai ci da zaman ku kai hakuri ka bani dama in gani yarinyar nan ko da minti ko dan darajar yarinyar nan na tabbatar ita ma Khalisa za ta so ta samu halin da ya take ciki. Malam Ibrahim, abinda nake son sanar da kai a yanzu dai bana jin za ta yi farin ciki daga nan, ba ma kai ba, duk wani abu da zai faranta zuciya ba zai faranta ta zuciyar ba, don ku tana cikin alhinin rashi na wanda zai aure ta kwana uku rak ya rage. Allah ya masa rasuwa. Inna alhamdulillah. Allah ya masa rasuwa. Inna alhamdulillah. Kudurniyar aure ta manta da wata alaƙa ta balantana soyayya ku tana. Ba za ta manta da alaƙan ba sai dai in asiri ya mata. Ba za ta manta ba ne. Ina ne baka shawara ka yi haƙuri ka bari sai ta huce. Idan ta huce sai ka dawo. In Allah ya so yadda za ku iya daidaita kawo mu. Shi yasa nake so ka yi haƙuri. In abin ya ɗan lafa haka dai ma'ana ta samu sa'ida sai ka dawo. Amma ni ba matsala ba ce. Ni na haƙura na yafi maka. Abin da ya gode Allah ya saka da ku. Kuma zan ba ma dukkan wani na manyan akwai illa ga shi dai musulunci ne ya ce ma'aura kuma ya halatta sassa akwai sakin da ake a bisa daidai da kuma sakin da ake a bisa bacin da kai na fuskanci na gara baka da amma da abin da ku da su a sun da neman mata su ta rayuwar karanta na bayan da Allah ya yanayin rayuwar ya canja ba irin rayuwa wacce muka sani ta da ba yanzu zamani ya canja mazajen fushi matan rashin haƙuri yanzu matan zamani su kai mata kallon suka zuwa da biyu amma haƙuri a ke sun da kuma yi kokarin kasance mai haƙuri a kudu da lokaci. Da zargi ba ni ba. Kuma in nuna ka yi haƙuri ka yafe masa ta ya kamata ka yafe masa ta san kina da haƙuri kuma in wani ke ce wata na sani ba ba na san kina da yafiya da Allah ta ɓanɓa ki haƙuri ki yafe. Malam Allah ya kaddara rasuwar ciyawa ya bar sabi na farko da cire da haɗe da yin aure kan sati uku da suka wuce. Ibrahim, na fuskanci wulaƙanci da ƙasƙanta fiye da yadda ban ka zato. Ba ka ba yadda ka sani. Ni mace ce mai ɗaukar ƙaddara mai kyau ko aka san haka. Saboda haka na gafarta maka.
Kalisa ti sanki nake yi
matata amince da ni kalisatu mai ladabi matar kirki kalisa digin diya ce ko ko sarauniya da yan mata matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki amince da ni kalisatu mai ladabi matar kirki matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki amince da ni kalisatu mai ladabi matar kirki matar gidan kai ko sarki Y Productions ke gabatar da shirin Dana Sani Dana Zainab din da ka sani a yanzu to ba ita bace a da Zainab din yanzu daban take da tuda Zainab din yanzu ta fi karfin ka sannan ta wuce a jin cikin kukan tsananin wahala irin ta so wace ce tai guzurin hada rashin aminci kaca mazata kin ban sai mutum Zarta da azama shiryawa Abba Abubakar Babayo ba ta umarni Muazzam Idi Yari an ce da shirin da na sani keya ce ita fa ta ce sai ta aure shi ku tambaya an yi auren ko kuwa tsantsan da ya ja ruwa fa shi ruwa ka karka aure da Alhaji Musa ba fashi idan ka gane an fasa wannan auren to sai dai idan dina fadi na mutu ko kuma shi in ya fadi ya mutu kana ji na ko da ka take shi zan yi tunda ba zaman da kai su musuwa to musuba din mana sai me musuba din da na sani da na sani da na sani da na sani ke ya ce ana ya na sani ke ya ce a rayuwa ana da mutunci mai yamman fasari kan babu wace ce ta guzurin hada rashin aminci so ake yi ku yi kallon zarra cikin iyali daya amma fa in har ta buga an yi kwadar rayuwa mai hankali ke kai da komawa a harkar duniya da na shikawa ni a zato zan sha miya kullum batuna yau ne babu batun jiya kai to balin toka na dauka da yi gini Na sani, na sani. Da na sani, da na sani. Dire da aure ki Allah ya soke wallahi, dire da aure talla. Aure talla Allah ya soke. Ni ne wanda ya dace a ce kin aura saboda wallahi wanda kike so ki aura wallahi bai tuna ne Zainab. Da na sani, da na sani. Da. So kake in cutar da wani? Kuma kai ma ka ji tsoron Allah. Ba ki da hankali ne ko haka kike? Ko kuma mafarki kike? Da hankali na abba kuma idanu na biyu wannan abin da kike idan kina gani kamar hanya ce ta rama ko horo akan abin da yake gani kamar laifi ne miki ina tabbatar miki da cewa babu da na sani ku kara mutu ku kara mutu kuma gabatar da shirin rabin ciki rabin ciki samu jituwa tsakanin su a gida daya gidan yayi wani sabon sauyi wanne ta tutar da mu ga baki daya ni kuma ta kona min zuciyata ta hana ni in yi ibadu na cikin sukuni ta cika min zuciyata da damuwa da tashin hankali wallahi Allah ba zai bar ta ba wace soyayya ka bani Umar yau ka fada min wace soyayya ka bani a cikin watanni hudu yasin awwal Rabin jiki ya sanya tsananin bincike rabin jiki mai tausayawar gani sako makoko mai farin gani tushiya ta yi kasta kafe ta hanyar shagube baka cuta ta kanka ba baka cuta ta mu ba ko ta sayyan ba
kawo shi duk wani so da nake maka cikin zuciyata ba na ganin ka da daraja ko kadan duk abin da zan maka Allah ba zai taba kama da laifin komai ba Allah zai kama ka da laifi Allah zai kama ka rabu ciki rabu likita bokan turai inji masu yi musu taki ya kasance kwararre gwanin kan aikin sa yayi juyi ya juya ya kule cikin musayar mazauni ashe ma shi irin ƴaƴan nan ne waɗanne kenan ai gagaruma annoba a jefi mutun da wannan kalma WA Media suke gabatar muku har abada har abada har abada nan dai ka idan abin da kunne na ji mun gaskiya ne to babu shakka na rasa yayin Abdul sannan muka riga muka baka yar tamu sannan muka zo muka ji zance a gari in dai akan wannan magana ne ina goyen baya 100% sai na ga abin da yake ne yanzu ne to shikenan Allah ya ba ku sa akai da ita din har abada har abada aya abada ne ya alƙawari Ya alƙawari ba zan bar ki ba komai wuya da tsanani ki san mu rike amana alƙawari ka ya neman ka dauka sai ka daure ka san mu rike amana haƙuri zaki yo sai kin jure dadi da lashin sasan sai ce ga ta sabuwar soyayya sun shaku sun mato wa juna shi da wata yarinya zabin sa ina ganin nan gaba sai na fara duka ki sanan zamu shirya ki ya samu wadatar kulawa daga hannun wata mai iya kunshin jawo zuciyar sa garin mika ganyen kauna har abada har abada yaya rikicin ɗan uwa zai kasance kar ku saki a ba ku labari zancen kenan sai kun kalla daukar nauyi bin usman shiryawa Yusuf Bello dan Kundalo ba da umarni Ali Nuhu har abada har abada kar ku sake a ba ku labari Saida Productions ke gabatar da shirin Hannatu ina so ku kuma kaje ka abu Samira maka cire na cikin zuciya ka kwata fata yake zubar gadan masoya ya sanya dacin zuciya yaudara da jan zuciya Samira ta yi masa Samira ta yi masa tarabin matan yau a cikin shirin da akwai rikicin soyayya Hannatu Hannatu yayi tafiya ya bar abassan sa cikakken burin sa ya samu wata mai iya kwalliya soyayya tarairaya cikin kwanciyar hankalin soyayya yaya dawowar tasa ta juye take gasa shi koko so yayi halin nasa na tsuntsune a nemo shirin Hannatu ke wannan waye wanda ya sauke ki wuce a nan gurin wane da shi ai dan akai haka ma wato ai ya sifar da mutunci ba sifar da mutunci Hannatu Hannatu shiryawa Usman Ma'azu Abba Abubakar Babayo daukar nauyi Abba mai koya kasa labari tsarawa gami da ba da umarni Ma'azu Sam Idi ya yi shirin da yake kawo muku dawowar fitacciyar jaruma
Safiya Musa take ta mamaya a cikin shirin Hannatu. Yaman, ko kin yarda ko baki yarda ba, ina son ki kuma wallahi sai kin aure ni. Ka san me kake faɗa kuwa? Ina jin gaskiya yau ba ka cikin hankalinka. Allah kuwa kace ni, kace ni yaya, idan Allah kace ni ko kace ni zai mu alheri a kan kowa yaya. Hannatu na nan tafi. Akan bebiyar Alhaji, tun yanzu zan fara raba kai tsakanina da kai. Maganar ce shine ki dauka matsayin cikakkiyar gaskiya. Ni ba zan tambaye ni me ya faru ban faɗa miki, na tambaye ranka kofa. Daga daukewar ranar yammaci, duku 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 ke tafiya duhu ya wakana. Dare kenan mahutar bawa shine wannan kamfanin UK Entertainment ke nuni shirin daren alkhairi daga nasu shiri. Alkhairi shiryawa Umar Kofar Mazugal, ba da umarni a Ibrahim Tsaira. Fata da neman samu alheri a dunkule daga fifitar ragowar daranni, wataƙila babbar magana ce za ta fita ko kuwa in ce farin gani ne za a yi kasance daga cikin shirin. Kada Allah ya cin gafara da kai, sai cin gafara da kai. Wala buka kawai. Daren alkhairi. Yeah.